malam ya sunanka? Ni Umaru Sabo nake. Na? Umaru Sabo nake. Umaru Sabo daga wanne gari? Gala. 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 Ok, daga garin Gala ka zo? Garin Gala ne. So muna da wani mutum da muke sabogin da'awa da shi, ana kiransa da Alhaji Dan Madora ko? Ibrahim Dan Madora. Ka san shi? Na san shi. Kana da wata alaka da shi? Yayana ne. Wanka? Yayana ne. Ok, to malam yanzu ya yanayin halin rayuwa dangane da sabgar da'awa da kuma waɗanda suka musulunta a garin ku, suna dan samun wata kulawa ne ko wata karantarwa ko dai wani abu na janibin abin da rayuwa take bukata haka? Ana ce gaskiya babu wani. Ni kana tun da nake ainihin ubana shine sarkin maguzan Gala. Allah sarki, na'am. Ko kuma ubangiji bai ni fata zan yi aure a maguzanci ba. Na'am. Sannan sai ya mata ta bar mahaifina sai ta musulunta. Ni ma na girma sai na musulunta. Na'am. Bayan na musulunta na ya aure, sannan da na ya aure nake cikin garin Gala. Amma har yanzu nan magana ta gaskiya ba a samu wanda ya ji ra'ayi na bari ga wani aya ta Allah ga abin da yake ga abin da yake. Ba karantarwa da yake. Babu karantarwa. To naji da akwai makaranta a gari a inda kuka nan bayan kun musulunta ba yi muku makaranta ba? Akwai makaranta. Ana turo malamai suna karantarwa ko ba turowa? Tuni a bangaren da nake dai a cikin garin Gala. Har yanzu na neman wani malamin da aka turo domin sai ya ji ra'ayi na domin gari. To ya yanayin rayuwa kuma yanda ake manajin rayuwa dai, akwai rufin asiri ko kuma akwai wani kalubale wanda ake rike iyali da shi? Akwai abu dai daga Allah. Na'am. Amma har ga Allah ni a halin rayuwata ne. Na yanzu ina daga cikin matsalar da nake ciki a rayuwata ne. Kamar me fa? Na'am. Bangaren abin da nake ciki, na farko ba da wani sana'a, na biyu babu abincin da zan ci a gida, na uku ba da wata madogara ban da ikon Allah sai gona. ƴaƴanka nawa? A yanzu nan ina da ƴaƴa guda 7. Amma matata ta farko na aihuwa 11 da ita, ɗaya na aihuwa 3 da ita, ɗaya na aihuwa 4 da ita, amma duk sun koma ga Allah. Amma a raye ina da guda 7 yanzu. Yanzu a raye. Kuma yanayin rayuwa dai a ci da sha yanzu. Ci da sha kayan Allah, sai dai wani lokacin in samu tafasa in yaga in ci. Tafasa tsakanina da Allah. Wani lokacin kuma da fi ƴan uwana ma guzawa na roƙa in je in samu abin da zan ci, wani ibani wani ma ba iban. Inna lillahi wa inna ilaihi. Wannan a harin da nake ciki, don ko a jiya ma rogo na je gidan Fulani na rogo. Suka bani rogon da na samu na ci da dare na ci da rana. To Allah ya rufa asiri. Amin ya Allah. Allah ya kawo mana dauki. Amin ya Allah. Jama'a kuna jin tattaunawa mu da dan uwa, kamar yadda ya faɗa, dan uwa ne ga Alhaji Ibrahim Dan Madora Gala, yake faɗa irin kalubale na yanayin da suke fuskanta a gurin rashin karantarwa da kuma yanayi na rashin samun tallafi. Yanzu haka yana magana cewa yana da mata da 'ya'yanta guda 7 bayan musulunta su a garin nan, malaman da ake zuwa suke karantarwa. Ga kuma yanayi na rayuwa irin tallafa wannan da ya kamata a ce suna ɗan samu daga janibin karantarwar ko kuma wani ƙarfafawa na yadda za su kula da iyalin su ta abu irin wani abu. Asali abin da yake magana yanzu hakan nan ana iya yin kwana 4-5 ba ɗora tukunya a gidansa ba, sai dai ko shi ko matar wani ke fita gona ya je a samo tafasa ita za a dafa, an kulikulin da za a zuba mata a cin babu, sai dai a dan samu da ɗaya siga haka ta naira 50 ko wani abu barbaɗa shi da yara su ci. Bisa ga wannan abubuwan muna jawo hankalin al'umma musulmi mawadata da Allah ba shi kaɗai ba ne ba, ire-iren waɗannan suna da yawa. Wannan shi ne tasu ta bayyana, don Allah abin dinga bincikowa irin waɗannan wajen ƙarfafa su, saboda da yawa 'yan uwansu kiristoci din suna amfani da wannan damar wajen bibiyar su da kuma jawo hankalinsu da taimakonsu da abin da yake hannunsu don ganganin cewar an sake rundunar da su. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Akwai ɗan ƙarin bayani kenan. Assalamu alaikum. Yan uwa masu albarka, masu koya mana yadda da'awa yake. Wannan bawan Allah ya zo ya same ni ma na zo na sami yan uwa da muke tafiya tare, shugaban musulunci da shugaban hasken da'awa. To irin wannan program ɗin da ke nuna muku yadda ya kamata a ce an zauna duka mu shugabanni, a ce na kusa da mu
mun samu abu mu ba za mu bashi ba, wannan ba rayuwar da'awa ba ce. Ya kamata yanda dan maɗora muka san shi zai wani ma aimar, kuma wannan yana kaninsa ya san kuma shi musulmi ne kuma musulunta, sa'an nan bai iya kawowa abu yanda za a ga ba. Wannan abun gaskiya ya ba mu kunya kan kansa dan maɗora, gaskiya kenan yanda ya san mutane ya kuma san wannan mutumin ai alhali shi ya kamata wani ya kawo ya taimaka masa. To da Allah ya uwa a duba matsalar mutumin nan, yana da 'ya'ya babu abinci, tafasa ba ma karago haka zai ci. Wannan tabbas na yi bincike an tabbatar min da haka. To ubangiji Allah ya sa